sunan annabi Muhammad. Wallahi dai kana da imani, in dai an faɗi wannan sunan sai ka ji wani dakan uku a zuciyarka. In baka ji wannan ba to ka koma, baka da lafiya, ka koma gun likitoci su duba ka. A faɗi sunansa kuma ka ji shiru a zuciyarka, akwai gyara. Kuma idan za ka yi mu'amalarsa za ka faɗe shi ma ka shirya, domin shiryawarka shi ma sharhi ne akan wannan suna. Allah ne, kaga hudun nan Allah ne ba shi sunayen nan a guri 4 a Qur'ani. Sannan ya faɗi Ahmadu kuma, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Me Muhammadu? Ai daga inda aka tsago tushen samalan nan za ka firgita wallahi. Domin da wani ne yake faɗa, ko wasu sahabbansa ko waɗansu malamai ko waɗansu suka ce gaskiya tun da sigarsa da siffarsa haka take a sa mai suna Muhammadu, to da abin zai zo da ɗan sauƙi-sauƙi. A'a, yanzu khaliqu kulli shay'in, wannan da yake kiran kansa al-mutakabbiru, wanda yake kiran kansa al-jabbaru, wanda yake kiran kansa zulquwatul matin, wanda ibaran tsammai da ƙasai ya raba su. anna samawati awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ard kana taratqa. A cikin sunan zuquwatin dinnan, inna allaha huwa ar-razzaq zulquwati, sarkin karfi wanda komai a gabansa bai isa komai ba, wanda in ya gagiza yana zancen kansa zaka yana kullu shay'in halikun, komai ya halaka, ma'ana komai babu shi saboda karfin kuwarsa. To yaka hango cewa shi ne yake kallon shugaba, yake ce anta Muhammad.